Wannan shi ne mutumin da ya talauta wata babbar ƙasa a yankin Afirka saboda arzikin da Allah ya mai. Shi ne mutumin da ya fi kowa arziki a tarihin ɗan Adam. Idan baka gane ba, wannan shi ne Mansa Musa. Mansa wata kalma ce da ake amfani da ita a yankin Mali, wadda take nufin sarki ko shugaba. Kamar yadda nake baku labari, shi dai Mansa Musa wani sarki ne da ya mulki Mali da wasu birane a yankin Gini da Senegal. Mafi yawancin abubuwan da aka sani akan wannan sarki shine duk abubuwan da aka yi na rubutu game da tarihinsa an same su ne ta hanyar wasu manyan malaman tarihi irin su Ibn Khaldun. Sun yi rubutu a kansa domin irin abubuwan ban mamaki da ya yi a matsayin shi na mai arziki kuma sarki. A cikin abubuwan burgewa da ƙasaita da wannan sarki ya yi, an ce akwai wani lokaci da za shi aikin haji. Ya zo wucewa ta ƙasar Egypt wato Misra, inda ya riƙa raba wa mutane wato talakawa da ya haɗu da su a hanya dunkulen gwal, wanda hakan ya yi sanadiyar rushewar tattalin arzikin wannan ƙasa ta Misra saboda yawaitar masu arziki a wannan lokaci. Kuma wata riwayar ma ta zo cewa yakan gina masallaci a duk wata juma'a da ta zo, wato hakan ya sa aka samu yawaitar masallatai a inda yake. Masana tattalin arziki sun bayyana cewa Mansa Musa yana da arziki wanda kwatankwacinsa ya kai dalar Amurka biliyan 400. Wannan kuɗi a wannan zamani babu mai yawansu, babu wani ɗan adam da ya taɓa kaiwa kusa da su ma. Hakan ya sa Mansa Musa ya zama ɗaya tamkar da dubu a cikin lissafi na masu kuɗi. Wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Mansa Musa, mutumin da ya fi kowane ɗan adam kuɗi a tarihin duniya. Daga naku Mr. J. Beach.